shi ke kishin talakawa. A matsayinka na uba da ya kamata ka jajirce ka tsaya da kafafunka ka neman ma yanka incin ta zauna kenan mun rasa rayuwar yanmu kuma ga ka a zaune har kana kiran na yi hankuri. Sabuna! Wallahi hajiya yadda na shiga bakin ciki haka tabbaci ma iyayensa su shiga bakin ciki ba zai taba yiwa ba. Wallahi haka nake so yanzu. Lafiya kalau? Lafiya. Ya hanya? An zo lafiya? Sabuna! Ina wuni dan ciyaman. A wani lafiya. Ai biya lofa. Ajiya laya na ji kina ta ɗan karan faɗa. Kai dan ciyaman ka bari raina ne a ɓaci. To. Wato na kaka na sa ya ɗauka min kayan DJ. Yanzu kayan DJ yanzu gaba ɗaya zai tsaya. Yanzu ya ɗauko min wani a jakutar kayan DJ gaba ɗaya kayan DJ sun zo su tsaya yana sa ni kunya cikin jama'a. Ai hajiya tun sadda na jike ce ta kaka ya taho ga kuɗi ya biɗo miki mai DJ na san sai an yi shirme. Ai hajiya bana faɗa miki DJ Abdullahi na ɗauko miki. Allah ɗan ciyaman. Ai hajiya ina gaya miki in dai DJ kike so sai DJ Umar. Ki hajiya shi ka DJ wata na tashi. Allah ɗan ciyaman. Shin baki da labarin auren Shaddaru ɗan Mugira? Waye da Shaddaru ɗan Mugira? Shaddaru ɗan Mugira ɗan gidan sarauniyar aljannu hajiya. Ina mai tabbatar miki dan nan aka ɗauke shi har bangon duniya zo ya kunna ma aljannu kiɗi abin ya yi musu daɗi sun kaɗo shi da aljana guda yana nan baki gata da sura ba yana jijjiga kai. Allah ɗan ciyaman. Na ya ji magana da nake. To me yasa tun farko baka gaya mun ba? Ma ji in yi magana ba ce me aka yi muna huci garan bashin hali. Ai dan ciyaman da jin ni da kace DJ Umar na san kayan shi akwai inganci. Wallahi hajiya sai kai mamaki ga biyan bukata ga sauƙi ga rahusa ka aja ayoyi ina ma faɗa miki sai ki ga ko kuɗa shi na nake Allah ya zo sannan ki sha mamaki. Allah dan ciyaman da gaske. Ai tun da ka gaya min DJ Umar gaba ɗaya na ji hankali na ya kwanta. Dan na san shi kaɗai zai zo ya biya min bukata. Ka san dan ciyaman abin da zai faru? Lambar shi zaka bani. In baki lambar shi. Yanzu zan ba da ata lokaci ba DJ Umar muke son ya zo ya cire mu kunya ya buga mini kayan sauti. Akwai rawa hajiya. Ayo akwai rawa lafiya. Bala'i kai bari in tashi. Ai lafiya lauyo. Yau sai an yi su lafiya hajiya. Ka zo rubuta shi wayo. Yau lafiya. Yau za shi mutum nake su lafiya. Allah dan ciyaman. Ba ke. Kai. Akwai lafiya lauka ga ya ma shi dan ciyaman ba sani. Ya ba hajiya. An da ta maciji. Allah kenan dan ciyaman wallahi ga lafiya lauka. Assalamu alaikum mutanen Sokoto da kewayen da Nijar gaba daya. Idan neman kayan DJ kuke nema, idan kuna son ku biya bukatar ku, kuna son ku hita kunyar bukin ku ko suna ko aure da masu bukatar neman DJ Umar. Yana nan a jihar Sokoto cikin gada local government a nan masallacin Juma'a bakin Jackson. In dai DJ Umar ke so, to da kun zo wannan wuri za ku same shi. A takaice haja kina nufin DJ Umar ya biya miki. A'a DJ Umar shine lamba 1. Jagoran talakawa shi ke kishin talakawa. Zo mana, Alhaji, wai shi wancan talakan, wai me yake takama da shi ne, me yake tinƙaho da shi ne da yake jayayya da ni irin haka? Alhaji, ina tunanin cewa shi yana takama da gaskiya, sannan kuma ya daɗe ya juma yana ma jam'iyya hidima, sannan yana takama da yana da malamai, yana da talakawa magoya baya ne ka gane akwai wani figo da munaƙisa da sharri da bala'i da masiwa wanda nika son a sashi alaji kai alaji akwai wata mata wadda ake ce ma kwalba
Yawwa. ta ƙware da sheri, Yawwa. ta ƙware da manaƙisa. Na gode. Ina so Alhaji yanzu ina so in je in same ta. Zan yi mata bayanin komai da komai. Ka je ka magana ita ko nawa ne zan kashe. Ko nawa take bukata ka je kai mata magana zan bata. Ko nawa ne Alhaji. Mu je. Shikenan Alhaji. Shi jagoranci kun ga fa sai mai kyan asali. Kai mana tunka kai aiki da hankali. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Lafiya lau. Ya gida. Ya ɗawainiya. Ya jama'a. Ya gwagwarmaya. Ya lokaci kuma. Sannu zuwa. To sannu. Sannu zuwa. Yawa sannu. To masha Allah. Dama daga uwar jam'iyya ce ta turo ni batun takararka. Insha Allah komai ya kammala yadda ake so. Ta tantance ka cancanta. Sakamakon irin capacity da kake da shi da structure da kake da shi da kokari da jama'a da ɗawainiya da kake yi ta yadda da kai kuma ta baka takara. Masha Allah. Shine take buƙatar ka sa hannu a wannan takardar da na taho da ita. Masha Allah. Shi mulki da kuɗi nufi na Allah ne mun sani. Yadda ya so ya kan yi babu mai hanawa. Sai mitini idan ya so ya kan yi babba ko yaro dan kankani. Amma dai burin talakan ƙasa ai masa mulki bisa gaskiya. Jagoran talakawa. Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya jagora. To mun gode. Insha Allah. Mu Allah ka gaida mini. Insha Allah zai ji. To kuma daga nan ba wani abin da yake. To sai dai cike kuɗin fom ɗin nan na takara da ya tabbatar mun da cewa ka tabbatar da ka tanaje su domin komai ya tafi yadda ake so successful ko ba haka ba. To ba damuwa. Insha Allah. Ba damuwa. Insha Allah za a tanade su. Okay. To Allah ka ce mai nagode. Ina godiya sosai. Allah ya taimaka. Allah ya kama mu. Nagode sosai. Masha Allah. Saduwa alkhairi. Nagode. Saduwa alkhairi. Sai an jima. Masha Allah. Yawa. Alhaji Bashir na tun da zuba yake cewa komai ko kana nufin an ci galaba akan wani. Alhaji Hadi kenan. Alhaji Hadi sai ka ce ka manta ni ka san irin wasannin da muka bugu baya, ka san kowa an yi, ka san kowa da kuma ka san cewa babu abin da ba zan iya yi a kan abin da nake so ba. Waye shi? Me yake takama da shi? Kai ka sani cewa gwagwarmayar da muka yi waɗanda muka kawar da su, in dai ana maganar Malam Bilyaminu ɗan mitsitsi ne, baya da bambanci da kyashin da za mu je mu murtsaka mu taka mu wuce. Haka ke maganan wai ko an ci galaba kaina. Alhaji Hadi kenan. Yanzu Alhaji Bashir ya kake ganin za a yi ne? Shi yasa nake so ka zo mu tattauna mu ga yadda za a yi. Alhaji Bashir, akwai wata shawara da nake so mu yi amfani da ita. Ni zai hana mu ruɗa Malam Biliya da maƙudan kuɗaɗe domin cimma nasarar mu. Kamar mu ruɗe shi da kuɗaɗe a matsayin shi na talaka, kuɗin za su ruɗe shi domin ya janye mana abin da muke so a wurin shi. Ko ya ga gani Alhaji Bashir? To kai Alhaji Hadi kana tunanin idan muka ɗibi maƙudan kuɗaɗe muka bashi zai jaye muna mu samu abin da muke so? Ka rinka tuna cewa ta talaka ne, sannan ka san me talauci. Babu wanda za a ruɗa da maƙudan kuɗaɗe a cikin wannan jiha ba zai janye ba. To Alhaji Hadi, zuwa an jima Allah ya kai mu zuwa dare idan kuɗaɗen sun zama ready sai a yi ƙoƙari a je a kai mishi. Ina ganin ai haka ya ko? A waka yayi, saboda idan aka ce daren yana da sirri kenan, kaga an yi abin cikin sirri ba wanda zai sani. Insha Allah. To ina ji daga. An koro yara daga makaranta kuma? Na faɗi magana ki kai tsaye, na ji kuma kina wata magana. La haula fi sha'ati. Kuma sai ta rizga kuma yanzu Rabi'a yanzu wata irin magana take mini.
yanzu hakan ga muna mitin na su honorable na ciki na samu dama na hito don yi magana ke na ga ke cika kira na don Allah don annabi ke hakuri yanzu son na nake in samu ko kuɗin ci wani in ɗan tura miki kan to saboda na san na bar yara to ki yi hakuri yanzu tura miki zan yi magana kuma masai da yara a barta sai na taho a barta sai na taho Assalamu alaikum. Jagoran talakawa. Sannu ba. Yawwa. Ai so. Sannu da zuwa. Ina yara. Yaran mu mai gida sun koma makaranta. To. Dangane da kira ka akan kuɗin school fee na sai na ɗayan yana cewa shi zai koma makaranta zai koma ce to tunda akwai kuɗin sana'a tare ne ka sun ce to bari in ɗibi rabi. Sai in ba su je su biya ka Allah ya kawo ka lafiya. Gaskiya kuma ke tunani. To ga za a yi mai gida tunda yara don namu ne ya za a yi. Gaskiya ke tunani yanzu me ake muna? To mai gida yanzu wai tunani na nace to kahin yaran su dawo rasa in kahin su dawo sun ji yunwa. Sai nace to bari ki kuɗi in to in so marmar shinkafa in dafa tunda kai ma ka san na sai in ka dawo kai ma jin yunwa za ka yi mai gida. Sai ce to bari in dafa kahin ku iso haka har su. Ke tunani ubangiji Allah shi miki albarka. Amin. Da akwai wasu mata na nan magi na miya ba su isa ma mazajen su ga abinci. To mai gida, san yanayin rayuwa da ake ji wasu mata kala-kala ne. Gaskiya wasu suna taimakon mazajen su wasu ba su taimakon mazajen su. Amma in dai duk mutum ta san darajar kanta, ta san darajar aure, kamata ta taimakon mijinta dan akan mi taimakon ne in taimakon ka. Ishi da rayuwar duniya taimakon auren ka ne kake. To dan haka na mai gida in ban yi maka Allah na duwa wa zan yi ma. Sai fa mijina ne mai gida. Allah ya saka miki. Amin amin mai gida. Nagode yanzu bari in hito ne saboda akwai mutane suna zuwa nan. To ba damuwa mai gida. Allah ina ta kula daga baya na a duniya da tabarma. A yanzu ba zan ba yaran yanzu su akwai wani yaron da shigo yanzu in ba tabarma sai ya taya kai ma ko gida. Nagode. Allah ya da yanzu nan mai gida Allah ya taimaka Allah ya shige gaba Allah ya tsare Allah ya bada sa'a ba komai mai gida yanzu nan kafin mai gida ya gama in gama zuba mai a kai mai ina yaran da yi bari in tashi ɗauko tabar wannan in bashi kai mai gida bari in tashi in kai mai in ba mu Jagoran talakawa shi ke kishin talakawa. Faɗin magana irin wannan a matsayinka na uba da ya kamata ka jajirce ka tsaya da ƙafafunka ka neman ma yanka incin ta zauna kenan mun rasa rayuwar yanmu kuma ga kai a zaune har kana kiran na yi hankali. Sabuna! Wallahi hajiya yadda na shiga bakin ciki haka tabbaci ma iyayensa su shiga bakin ciki ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi haka nake so yanzu. Lafiya kana ya hanya an zo lafiya. Sabuna! Ina wuni dan ciyaman. A wani lafiya. Lafiya lofa. Ajiya laya na ji kina ta ɗan karan faɗa. Kai dan ciyaman ka bari raina ne a ɓaci. To. Wato na kaka na sa ya ɗauka min kayan DJ. Yanzu kayan DJ yanzu gaba ɗaya zai tsaya yanzu ya ɗauka min wani a jakutar kayan DJ gaba ɗaya kayan DJ sun zo su tsaya yana sa ne ya sa ni kunya cikin jama'a. Ai hajiya tun sadda na jike ce ta kaka ya taho ga kuɗi ya biɗo miki mai DJ na san sai an yi shirme. Ai hajiya ba na faɗa miki DJ Abdullahi na ɗauko miki. Allah ɗan ciyaman. Ai hajiya ina gaya miki in dai DJ kike so sai DJ Umar. Ki hajiya shi ka DJ wata na tashi. Allah ɗan. Shin baki da labarin auren Shaddaru dan Mugira? Waye da Shaddaru dan Mugira? Shaddaru dan Mugira dan gidan sarauniyar aljannu hajiya. Ina mai tabbatar miki
Dan nan aka ɗauke shi har bangon duniya zo ya kunna ma aljannu kiɗi. Abin ya yi musu daɗi sun kaɗo shi da aljana guda. Yana nan baki gata da sura ba yana jijjiga kai. Allah dan Chiarman. Allah ya ja magana da nake. To me yasa tun farko baka gaya mun ba? Ba ja in ne magana ba ce me aka yi muna huci garan bashin hali. Ai dan Chiarman da jin ne da kace DJ Umar. Na san kayan shi akwai inganci. Wallahi hajiya sai kai mamaki. Ga biyan bukata, ga sauƙi, ga rahusa. Ka hajiya ayoyi in kuna ma haɗa miki sai ki ga ko kuɗa shi na nake. Allah ya zo sannan ki sha mamaki. Allah dan Chiarman da gaskiya. Ai tun da ka gaya min DJ Umar gaba ɗaya na ji hankali na ya kwanta. Dan na san shi kaɗai zai zo ya biya min bukata. Ka san dan Chiarman abin da zai faru? Lambar shi zaka bani. In baki lambar shi. Yanzu zan ba da ɓata lokaci ba DJ Umar muke son ya zo ya cire mu kunya ya buga mini kayan sauti. Akwai rawa hajiya. Ayo akwai rawa lafiya. Bala'i kai bari in tashi. Ai lafiya lauyo. Yau sai an yi su lafiya hajiya. Ka zo rubuta shi wayo. Yau lafiya. Yau za ki wata nake su lafiya. Allah dan Chiarman. Ba ke. Kai. Akwai lafiya lauyo. Ka gani a mashi dan Chiarman ba sani. Lafiya ba hajiya. An da ta maciji. A kenan dan Chiarman wallahi ga lafiya lauyo. Assalamu alaikum mutanen Sokoto da kewayen da Nijar gaba daya. Idan neman kayan DJ kuke nema, idan kuna son ku biya bukatar ku, kuna son ku hita kunyar bukin ku ko suna ko aure da masu bukatar neman DJ Umar. Yana nan a jihar Sokoto cikin gada local government. A nan masallacin Juma'a bakin Jackson. In dai DJ Umar ke so, to da kun zo wannan wuri za ku same shi. A takaice hajiya kina nufin DJ Umar ya biya miki. A'a DJ Umar shine lamba ɗaya a shine lamba. Jagoran talakawa shi ke kishin talakawa. Yayi aiki tukuru. Barka da amullah alhamdulillah. Naji Allah barka da yin. Amullah. Ai ha kallo ya gida. Ya kokari. To mun gode Allah. A ce an abin ga ko. Wallahi gaskiya. An riga an tsaye da maganar takara ko. Gaskiya. An tabbatar da haka. Gaskiya. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Amin. Allah ya tabbatar da alheri. Amin. Kuma haka da aka mun ji daɗi mu da makwabtanka ko ba haka ba misali ana wuri guda ko ba haka ba kuma duk sadda mutum yake makwabcinka kana tare da shi duk sadda wani abu na alheri ya to sai a yi mai wata alheri ubangiji Allah ya tabbatar da alheri kuma Allah ya sa wannan takara ya zamto abin da zai kawo mana ci gaba na gaba ɗaya daga local government din mu har jiha mu har ƙasa gaba ɗaya ubangiji Allah ya tabbatar da alheri Allah ya tabbatar da alheri mun ji daɗi da haka yawa kai ka je kawai na salabe ka to Allah bai in Allah ya kujerar na huwa wallahi ga abul waya babu dama to shikenan dama akwai wurin da nake so ka raka ni zan je wurin Sama'ila to yanzu ina so mu je ka raka ni in dai ba dama ba wani matsala to shikenan za mu iya ta yanzu ko ba dama talakawa shi ke kishin talakawa ya aiki tukuru domin sauƙaƙin talakawa ya za a ce ku bar min gidan mai haka kenan inda ba ni to ba komai nau zai tabarbare gaskiya ba zan yi da irin wannan abu ba yanzu dai ina nan ina jiran ka maza ka taho idan ka san lalurar nan ba za ka iya ta ba to ka bari in ɗauki mataki in kawo inda ka iya min lalura bai yiwa a ce dan umarar nan na tafi dawowa ta kawai in zo in tar da komai ya muce haka ake rayuwa kawai ka zo ga nan ina jiran ka ina jiran ka yanzu nan yawa sai ka taho da lamari duka ba da na san shi ba. Haba da Allah. Haba. Yanzu dai bari ina zuwa. Wa alaikum salam. Na yi baki ina zuwa bari zan kira ka. Wa alaikum salam. Alhaji barka da wani. Sannan ku da zuwa. Ya gida. Mun same ku lafiya. Shi madalla. Madalla alhamdulillah. Alhamdulillah. A lafiya lo alhamdulillah. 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 Masha Allah. A'a mi Allah bari. To wala alhamdulillah Alhaji dai mun taho mu maka barka da zakkuwa da umra so nagode to kuma da wata matsala da muke tare da ita na'am yanzu haka abinda nake so in faɗa maka an kila ma ka ji labarin na gani ga media insha Allah to an tsaye ne dan takara lalle insha Allah na gani abinda an matsala ka san dai na sani ka sani insha Allah ba wani abu gare ni ba na'am amma tahowa na ni wurin da alharma inda hake saboda an tsaye ni dan takara jam'iyya na so na mutane na so na amma ba ni da hukuki shi azzakkuwar da ni inda hake ka taho mu haɗa hanyar ga ta in samu ka biya ka ba ni ramcen kuɗi naira miliyan 1,700,000 in sefa shi ne ka bukata gare ka lalle ka zo da wata magana saboda yanzu nan magana ga da kaji ina yi huɗa na dawowa ta da umara kenan yaran nan sun riga sun yi min ɓanna huɗa na annan ina ti na ma rasa inda zan kama lamarin kuma baya ga haka ne yanzu haka na tura Lagos za a kawo min mai
ba kuɗi a hannuna yanzu gaskiya inda kamar a ce tun shekaran jiya na kafin in zo ka kira ni sai dai in za a yi hakuri yanda kwana biyu mu gani ko zai yi a samu gaskiya. Kyau, ran samarila. Ina so dai a bincika ko da wai ga wannan irin mutanen haka. A ɗan samo muna yadda za mu samu dan kawo da wakarin ba. Kai malam Biliya. Gaskiya kuɗi ba za su samu bayan. Tun da ka ji na gaya maka ba za su samu ba. Lalura ta rayuwar duniya idan ka ji mutum ya gaya maka abu sai ka yarda da shi in ba ƙarya ka so in gaya maka ba. Gaskiya ba ku gaya maka. Ya na gaya maka. To Allah ya sauka. Amin. Allah ya sauka. Na gode. Sai an jima. Mun gode sai an jima. Na gode sai an jima. Mun gode. Allah ya tafi lafiya. Na gode ƙwarai sosai. Ni wa abin gama ya bani mamaki. Wai kamar ni wai hada cewa wai Alai Sama'ila wai ɗauki naira miliyan 1,700 in baya sai ka ce dai. Domin sauƙi haƙin talakawa, mulki da kuɗi su kan sa wani canza hali. Ga saƙon da muka yi magana za a kai wa Malam Bilaminu. Na san baka da wasa game da aiki. Alhaji Bashir ai in bai ma ba wanda zai ma. Na sha haɗa ma haka. Ni na sani. Insha Allah za a kai mai saƙon ga. To babu damuwa. Yanzu bari in taka ma sai mu je ko? To bai da matsala. Bai da matsala Alhaji. Bai da matsala. Za mu iya insha Allah. Aha. Wa alaikum salam Malam Bilaminu. Alhaji Hadi. Malam Bilaminu ya gida. Alhamdulillah. Ya hama. Alhamdulillah ya Ya gida. yara. Alhamdulillah. Bilaminu alheri ne da tafe da ni. To masha Allah. Kuma gaskiya ba zan yi tunanin na alheri ba ka sa ƙafa shirin da shi. Gaskiya. Nan kuɗi ne naira miliyan 20. Na san cewa insha Allahu za ka buƙaci waɗannan kuɗin. To. Game da neman takararka muke son ka janye. Jagoran talakawa shi ke kishin talakawa. Faɗin magana irin wannan a matsayinka na uba da ya kamata ka jajirce ka tsaya da ƙafafunka ka neman ma yanka incin ta zauna kenan mun rasa rayuwar yanmu kuma ga ka a zaune har kana kiran na yi hankuli. Sabuna! Wallahi hajiya yadda na shiga bakin ciki haka tabbaci ma iyayensu su shiga bakin ciki ba zai taɓa yiwa ba a yanci ta. Wallahi haka nake so yanzu. Ya hanya an zo lafiya. Sabuna! Ina wuni dan ciyaman. A wani lafiya. Lafiya lofa. Ajiya laya na ji kina ta ɗan karan faɗa. Kai dan ciyaman ka bari raina ne a ɓace. To. Wato na kaka na sa ya ɗauka min kayan DJ. Yanzu kayan DJ yanzu gaba ɗaya zai tsaya yanzu ya ɗauka min wani a jakutar kayan DJ gaba ɗaya kayan DJ sun zo su tsaya yana sa ne ya sa ni kunya cikin jama'a. Ai hajiya tun sadda na jike ce ta kaka ya taho ga kuɗi ya biɗo miki mai DJ na san sai an yi shirme. Ai hajiya ba na faɗa miki DJ Abdullahi na ɗauko miki. Allah ɗan ciyaman. Ai hajiya ina gaya miki in dai DJ kike so sai DJ Umar. Ki hajiya shi ka DJ wata na tashi. Allah ɗan. Shin baki da labarin auren Shaddaru dan Mugira? Waye da Shaddaru dan Mugira? Shaddaru dan Mugira dan gidan sarauniyar aljannu hajiya. Ina mai tabbatar miki dan nan aka ɗauke shi har bangon duniya zo ya kunna ma aljannu kiɗi abin ya yi musu daɗi sun kaɗo shi da aljana guda yana nan baki ga da sura ba yana jijjiga kai. Allah dan ciyaman. Na ya ji magana da nake. To me yasa tun farko baka gaya mun ba? Ma ji in yi magana ba ce me aka yi muna huci garan bashin haji. Ai dan ciyaman da jin ne da kace DJ Umar na san kayan shi akwai inganci. Wallahi hajiya sai kai mamaki ga biyan bumala ga sauki ga rahusa ka Anja ayoyi ina ma haɗa miki sai ki ga ko kuɗa shi na nake sai in ya zo sannan ki sha mamaki. Allah dan ciya ma da gaskiya. Ai tun da ka gaya min DJ Umar gaba ɗaya na ji hankali na ya kwanta. Dan na san shi kaɗai zai zo ya biya min bukata.
Ka san nan cewa abin da zai faru? Lambar shi zaka bani. In baki lambar shi. Yanzu zan ba da ata lokaci ba DJ Umar muke son ya zo ya cire mu kunya ya buga mini kayan sauti. Akwai rawa hajiya. Ayo akwai rawa lafiya. Wallahi kai bari in tashi. Ai lafiya lauyo. Yau sai an yi su lafiya Ka hajiya. zo rubuta shi wayo. Yau lafiya. Yau za ki wata nake su lafiya. Allah dan jiya ba ke. kai. Akwai lafiya lokaci. Kai ya ba shi dan jiya ba sani. Lafiya ba hajiya. An da ta maciji. Kenan dan jiya wallahi ga lafiya lau. Assalamu alaikum mutanen Sokoto da kewayen da Nijar gaba daya. Idan neman kayan DJ kuke nema, idan kuna son ku biya bukatar ku, kuna son ku hita kunyar bukin ku ko suna ko aure da masu bukatar neman DJ Umar. Yana nan a jihar Sokoto cikin gada local government. A nan masallacin Juma'a bakin Jackson. In dai DJ Umar ke so, to da kun zo wannan wuri za ku same shi. A takaice hajiya kina nufin DJ Umar ya biya miki. A'a DJ Umar shine lamba 1.